Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku ta jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mu mai albarka. Inda har kullum wannan tasha ta duniyar labarai ta saba kawo muku fitattun labarai. Inda a yau ma ta leko wani labari na kan cewa hatsaniya ta ɓarke a Majalisar Dattijan Najeriya a bisa kasafin kuɗi da Bola Ahmed Tinubu ya gudanar a shekara ta 2024. Sabida yarjejeniyar da suka gudanar ba su gudanar da ita akan gaskiya ba. Inda bayan dawowar Bola Ahmed Tinubu da cin wannan zance ya fito yana bayyana cewa bai ji daɗin wannan abu da 'yan majalisar dattijan Najeriya suka gudanar ba. Domin su tattauna su sulhunta a junansu sai kuma hatsaniya ta ɓarke. To gaskiya yana jajanta wannan zama da aka yi, kuma insha Allahu zai sake haɗa zama wanda za a tsaya kan tsayin daka wajen tabbatar da gaskiya na kasafin kuɗin Najeriya. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha mu ta duniyar labarai domin baka fitattun labarai da a tsarar mun dora.